da dumudumunta. Shi yasa aka ce mutumin banza da na kirki fa ba su da kama sai dai yin a aikace. To halin zai hukumar NDLEA ta ci nasarar cafke wata mata 'yar jihar Kano ko kuma kuma zauniyar jihar Kano da kwayoyin tramadol wanda ya kai kapso akalla guda 3,200 a cewar TRT a daidai yunkurinta na tsallakawa Kwatano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika na ji bakin cikin ganin mace kamar wannan da shekaru, kuma ta yi cikin bogi da inda ta nade cikin ta gashi nan da ruwan hodar kyalle ne, sannan ta kifa ƙwarya ta zuba ƙwayoyin a ciki ta ɓoye ta ce wai ciki ne da ita, da inda kuma jami'an suka ce a ba zai yi ba sai sun bincika. Wannan dalilin sa biyo bayan binciken da hukumar NDLEA ta gabatar kuma ta ɗauki bidiyon a bayan warware wannan fa cikin fa sai a gano fa ƙwayoyin tramadol ne a cikin wannan ƙwaryar da ta zuba, ba wai ciki ne na gaskiya ba. Wasu suna tambaya ka wasu tana cewa ciki ne da ita, da ita taba ta bisa to za su duba ta daga ga dan karfin hali wai har da daga. Wa ita fa nan fa a nufin to wai ciki ne fa take da shi. Sun gano bakin zara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi nan dai an turo ƙwarya cike da ƙwayoyin tramadol. Kuma ba fa iyaka waɗancan bane da aka samu. A nan wajen kafafunta ma gashi nan akwai wasu da za a fito da su da uku bane. Can you see it? Cikakken da rahoto da zai fito daga bakin hukumar NDLEA. Dan ke muku labarin ne koma gajere. A halin da mutane suna nan suna yaba hukumar NDLEA biyo bayan hana mugun kwayoyi da ake shigowa da su, ko kuma ce muku hana fataucin kwayoyi da suke yi biyo bayan abin yana da illa ga rayuwar dan adam. A ƙarshe kuma me za ku ce tattare da wannan mata da aka kama ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sannan wace shawara za ku ba masu irin waɗannan halayyoyi? Ga dai bidiyon a takaice barin saka muku.